kungiyar karfan duniya kungiyar rike mai karfi nagode safi hadiri manafar duniya madalla kafin musaya akai guda a karbo goma madalla idan ne da yanta madalla ba zan ba wa yata kowa ba sai jari ai wannan haka yake Allah ya taimake ka dole a nemo mun sharifai su muke so su mu ba ƴaƴanmu don wannan zuƙe kiran ba sharife ba wanda zan ba wanda zan ba ƴata ai Allah ya taimake ka ai ga za mu bai rago yawa haba mal dan haka yanzu ta na ce ta fito fada samarin nan za su zo ice ko ba irin kulban nan ka samu mana ba haba aka wannan a dan ashelar ma na ce wanda iya da kansa dan duk wanda ya bi zo nan wallahi na ganin tubaba wallahi ya mar bulala habarin ka Allah ya taimake ka masha Allah ai wanda aka ai shaida aka tankade da rairaya yanzu suna cikin wajen ko suna ina ai ga su tan a gindin bihiya to a ce su karasu ranka dai madalla sarki madalla hada dan gidan bawan kwanwa Allah sarki dan gidan kuma ilin gwanin jaki sarki ai dai ana tsaron jaki da a garin nan wallahi baban ka shi yake zuwa nan daya to Allah ya sa wannan ai ni ma hira na gaje Allah ya sa kai nasara kai ku Allahu akbar ai kai ina ganin ka na tuna da babanka Allah sarki shine wanda ya fada a shadda na kaninsa ne wata he kasa aka busa masa muka rasa yadda zamu mu dauko yi na bada umarni nace a busa kasa kaninsa ne ai abi da kasa madalla to da man ba wani abu ne yasa ba canai duk wanda yake neman yarinyar nan na'am sai dai ya sha kunu gaskiya ne da zafin sa Allah ya kara lafiya ana dauko shi daga wuta wanda duk nasarar shanya kunun nan shi ne zai aure yarinyar nan. Ai ne gari ba wata jarrabawa. A je a ce da jakadiya ta kakunu. Ba wata jarrabawa da ba mutum ya ba. In dai jarrabawa ce madalla. Allah ya taimake ka to ai mu kun ga doki mu. Sa takobi. Wanda kuma duk bai ci wanda duk bai ci wannan gasa ba. To za a kai inda yafi ko ina nisa a sako kansa. Na amince ni dai. Tabawa. Ni nake cinye ta a garin mu. Ba wata jarrabawa da nake nasara nake samu ban taba faduwa ba. Ban taba faduwa ba nasara nake samu. Duk abin da nake nasara nake samu. za mu ji baki da kai za mu Allah ya taimake ka kamar yadda ka umarta gashi nan an aika a jakadiya yawa madalla masha Allah ice ko kina daga wuta kika dauko yi da zafin shi yawa madalla to da waye Allah ya taimake ki da kadiyar mai gari madalla Allah ya taimake ki da kadiyar mai gari ina waye zai fara a cikin idan gidan bawa mai kanwa Allah ya taimake ka bismillah madalla Allah ya kara lafiya da madalla madalla ya ba da zafi wanda ake aida mana mu ne ka warago wajen nan wanda aiki aida mu ne to tashi ba da ba mai kama ba bai taba nasara tunda na aikin namu ne tunda na fuskanci duk su ba su iya ba bismillah yawa ba a samu matsala masha Allah ai aikin nan daman naga duk ba za su iya ba dan kai dade ni zan cinye abin Allah ya sa kai ma ka iya sai dai mu zuba muku ido ai zafin kwano ba abin da kuka isa ku a wannan abu wani ai tashi dan baki Allah mu ma da wai ba mi nasara dauko a hadda ba bane wannan aikin dan iska hege mai baki mai bakar aniya tashi daga nan ai namu da wannan aikin madalla to kai zaka iya ko kai ma ka hakura ai duk garin nan ba wanda zai gaya mana sharif ni sharif ake cewa ba ni da kake gaja sharifi ne sharifu kwaki madalla a rufe wannan to ya kake gani ba shi dau kwano kai da shan wannan shi yafi komai sauki a wajena madalla yanzu ka sanya zai ni shan wannan kamar shan ruwa haka zan masa to amma na ma raina wannan zafin nasa a kai min shi rana ya awa daya domin rana idan ta dake na san zai ƙara alhamdulillah ka san me burin musiba ka san me burin bala'i a bar shi gwada a kai min shi rana ya awa daya dauki ka kai masa inda ba kai rana ya awa daya zai kai rana inda baka ta nake dauki ka bude shi ka bude ya sha rana zafin wannan nawa madalla ai zafin wannan nawa yake abu can rana tsakiyar rana za ka yi can tsakiyar rana za ka yi kai wato ma zafin ma da muka sa a wuta ma bai ma ba kai an kai rana awa daya madalla awa daya abu da rana zan shanye dawo sarkin fada ai idan Allah ya baka nasara Allah ya baka nasara Allah ya
Hadda mun ci ma ne muku awa ɗaya da wajen mun ci 20 ma. Allah ya taimake ka. Yayi zari go. Ai da inda ai har da balbala yake ranka. Yauwa. To malam bismillah. Madalla. Madalla. Illallah. Ta tabbata. Ai na ce ba wani aiki ne. Allah sarki. Ya riga ya kare. Ya kuke da sharu habu ta kule? Ai di shari da ga ma ni jinin su ne. Allah sarki. Jinin su ne. Alhamdulillah yariya. Zan kada ziya? Allah ya kamu ji. Gimbiya wannan jinin manzon Allah. Tunda kika ga ya shanye wannan kunu. To ki rike shi hannu wannan. Sannan ina sarkin fada. Allah ke mutu. A rubuta. Na ba shi gida. Sannan ganduna wajejen mangwaron nan. Da wajen goma. Yawwa a tsaga shi biyu. A ba shi idan ga noma a gunna. An gama Madalla. Godiya yake. Ka turo manya. An gama. Yawwa. Ai yanzu za a daura Na san dai a'a manyan na san sun kare. Ka je ko kauye ne na san kana da kanin dan kawar kishiyar makiyar makociyar kanwar babar ko shi ka zo ko shi ka kawo ma yi yawwa madalla masha Allah madalla alhamdulillah